To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu da sauraron mu gani ga wato Bagon Ɗanladi Geza. Bagon Ɗanladin Geza dai shi ma muna tare da shi a cikin wannan gari na jihar Sokoto, wanda a yau muke tare da ni Musbahu Kano YouTube da wato Jama'a mai African Dambe TV da kuma wato Jamil Injiniya Dutsen Alhaji mazaunin Kaduna, wanda a yau za ku ji mu da baki daban-daban da muke kawo muku a yau. Gani ga wato Bagon Ɗanladin Geza. Bagon Ɗanladin Geza, da farko me zaka ce wa masu sauraron mu? ta alheri da Sai ka ɗaga murya, suna nan suna jin ka sosai. ina musu fata ta alheri, dukkan dai zama tare wuri guda. Ubangiji Allah ya ba mu zama tare da lafiya Na da kuma zama tare. to kafin ma zai ce komai, Bagon Ɗanladin Geza, wanda a yanzu kafin mu tattaunawa wannan interview da kai, kamar waƙiyar da ta ɗan faru da kai, da farko za mu fara cewa mu ne maka jaje, Allah ya mayar maka da alkhairi da wannan abu da ya faru da kai, wanda a yanzu ne muke samun sanarwar cewa wallahi da kayayyakinsa da kuɗinsa wanda ya daɗe tun da ya zo garin nan yake ta tattarawa, yana kokarin za a tura gida da sauransu, an shiga an farke masa daki, an ebe hajjakarsa har kudinsa. Muna fatan Allah ya mayar maka da alkhairi da wannan abu da ya faru, kuma insha Allah da bi dan dai naga dai yanzu ma ba an tsakake ba dai, to dan dai tattaunawa dai dama an sa an yi alƙawarin cewa za a yi wannan tattaunawa. Da fatan Allah ya mayar maka da alkhairi, Allah ya sa ka samu ta wata hanyar, in kuma rabanka ne Allah ya bayyana wanda suka dauka a kama su da wannan abu da suka maka. Bagon Ɗanladin Geza, ga ka kana dambe a garin jihar Sokoto, wanda da yawa wasu sun san Bagon Ɗanladin Geza a baya, kuma Bagon Ɗanladin Geza da aka daina jin sa shiru, wanda kuma a yanzu sai aka ga Bagon Ɗanladin Geza ya taso, musamman ka zo nan jihar Sokoto, ka rike jihar Sokoto. Amma da yawa suna ta mamaki da dambanka, suna cewa akwai hikima a ciki, ko kuma sun ce wani wata aljana kake amfani. Wannan aljanna da aka ce kake amfani da to an ce sai duhun magariba ta yi wani aljanna take zuwa, amma masu saurare za su zo su ji waya wannan mutum yake tukun da ake mutuna ake zargin haka, wai aljanna ce da kai. Aljanna ce don ka ce dai Sai ka daga murya saboda masu kallo suna jin ka. saboda aljanna dai kala da kala ka kowa da irin kanshi. To Ko ba haka ba. Wani aljana ta yi ta lokacin da a cikin lokaci na fara fitowa da yi, da ya buga zai gani abokin dambe ne ya a kan shi. Wani gure kuma sai dai mara ce dai ta zo dai sannan ta ka buɗe mai idanu ganin abokin dambe ne wanda zai gan shi ya buge shi. ba. Na irin mutanen da ya haka da kuma ce dai to ni ma na mai da magana ta kira da haka. Auta tabbata da aljanna kenan. Da aljanna. To amma kuma abin da ya ba mutane mamaki, kun yi don da autan mamman, wanda autan mamman ya samu nasara ya biye ka a nan gidan. Yan kallo suna cewa wai da ragowa hasken rana, wannan damban da ragowa hasken rana aka yi shi, har shi sa autan mamman ya samu nasara akan ka ya bige ka. Kuma da yawa mutane abin zai ba su mamaki, za ga ana ta dukanka, ana ta dukanka, wanda yake dukanka kuma daga ka ja baya in ya biyo ka shi zai je ya faɗi. Wai me sirrin ne? Wannan ai abin daga Allah ne, ko ba haka ba, ne ko ba haka ba. Daga jikin gamewa ne, ai ka san ko jiki dai iya kowa da irin nashi, ko ba haka ba. Ya an ka to an kauri juna, wani jiki dai bai da jini irin wancan na wancan dan kwana shi, ko ba haka ba. Saboda ba kari guda ba kuma ba kashi wani ba. Kowa da irin nashi kashi dai wanda Allah ya riga, ko ba haka ba. To an ganka da manka da Ushu. Ushu shagon inda an gaishe ya shigo wannan gida a jihar Sokoto, wanda aka ga Ushu a ran da ya zo. Ushu yana ta kokarin ya za ku dambe. Da an ga kana kamar nuna jin tsoron Ushu, amma an ga da yin duhun magariba ka ce Ushu ya daure, kuma kun yi damba ka buge Ushu. Wannan abin gaskiya haka ne. To a lokacin dai da ya ce min dai in ke dora hannuna, ban samu dora hannuna wannan lokacin ba. Wannan lokacin na dan tsaya in dan jira wa'anda za su fara dokawa. Kuma dai da baya dai mai gida tambuwal da ya ba da mutu cewa da sun wannan da ce to ai bai da matsala, zan ba da kadan goyon baya.
baya kada a ga cewa dai na kace da wannan dabban dai ba san to kudu cikin wani Allah ya kuma sa maka da mu taka ba ta dai da kare har ta kare ka bi ya ushu yanzu wa kake hari a gaba ga da inda ba sun cika a jihar Sokoto wa kake hari a gaba yanzu wanda kake sa ran zaka bige to gaskiya wanda nake son ran kai ne da samu wani abu a gare shi to irin dai su zazu dai irin dai su alasan dai irin dai su dogon Messi irin su dogon Cisco dai duk dai suna ne a nan dai gida. Alasan ma kama kun yi damba da shi a nan ko? Alasan ba ku taɓa yin damba da shi ba? Yanzu a cikin 'yan damban da suka taru tsakanin bangaren kudu ko jamus wanda suke tare a cikin wannan gidan damba na jihar Sokoto waye wanda kake so ka ɗauki fansa a gurinsa wanda ya taɓa bige ka ba karama ba? To wanda ya taɓa bige ni karama ba shi ne dogon Messi. Dogon Messi ya buge ni a Abuja Maraba Yaya gidan Arizona. Na'am. Ya buge ni gaskiya ɗaya. Eh. Ya ga tunda mun ba ta da samu da hamsa ta bai samu bana saka. To yanzu gashi Allah ya kawo shi a nan Sokoto kuma Allah ya kawo. To tambaya ita wannan aljanna da kai magana a jihar Sokoto take ko kuma duk inda ka tafi tana biye da kai? To gaskiya wannan aljanna ko ina idan na tai inda ka sa'a ko ina tana gida inda fata ta kaso ga rayuwa tana to amma kuma wani abun mamaki tunda ita aljanna kamar yadda kai bayani masu kallo suna sauraro ka ce sai duhun magariba take zuwa mun ga Abuja su ba su fiye yin damban yamma ba hakan ba ana yin damban yamma amma an fi yin na safe dogon Messi da ya bige samu nasara bige ka da safe ne ya bige ka ko da yamma? To gaskiya a lokacin da ya buge da yamma da ya buge da yamma to ya buge da yamma nan sai ya ta waye mun ka dawo sai ne mai hansa ya ce ma na hankula ba na fesan ba na hansa ne da shi dai ya kyale to da ya kyale ni kuma ne tabbatun shi ne kyale idai ta zuwa to sha a saboda mai mai da ya abin ko saboda wasa ta ko ba haka ba to yanzu ga dogon Messi a jihar Sokoto kana sa ran zaka nama wannan kisa? Allah ya ya gaske iya ubangiji Allah da annabi zan rama kisa ta da haƙin gaske idan ya bani wasa in ka sa abin niyya ta gaba ko ba haka ba ko yana son baka hansa idan bai niyya ba ba zai ba don koyi niyya ya baka shi ke to dogon dan ladin geza mu daidai kan magana aljanna ita wannan aljanna ba ta zuwa da haske ko mu dan kura ido kuma ko za mu ganta ko mu ba mu ganin ta gaskiya aljanna nan ba kowa na ganin ta Allah dai yawa a ganganta zai iya gani Allah ne to ta baya take zuwa ko ta gaba dan ni so nake je ko ni ko Jamash ko Jamil injina za mu je mu sa kyamara sosai ta inda za mu ga take zuwa kuma ka ce sai domin magarba take zuwa to yanzu ka ce wannan magana da ka faɗa kafa kuma in dan basu dinga jin tsoron kama ka domin magarba to kuma ai magana da ka faɗa ni ma ai zan faɗe ta saboda ni ai ka san ai kowane lokaci dai dambe na ba haka ba haka ne to wanda ka iya kamawa da wannan lokacin da suka zo da su iya kamawa kuma shi ke dai ba wani abu na ba amma a shirye kake ni a shirye nake na rike kawa na daji ba ke da kuma ba gudu ba su yanzu gaskiya ne babu ɗan ladi akwai gurmada masoyan akwai jamawa akwai kudawa me fatan ka da su to ina musu fata ta alheri ina musu dukkan ubangiji Allah ya sa mu rabu da duniya da lafiya mu rabu da iyayen mu lafiya mu rabu da abokan zama lafiya ina musu fata kuma masu biye su da shi ubangiji Allah ya musu kariya dukkan shiri Allah ya nuna kariya da su gaba ɗaya to ba kun Allah da geza a ƙarshe mun je da kaiwa kowa kai ma addu'a da fatan da mu da su gaba ki daya a ƙarshe muna da wata ɗan kacici guda biyu ba mu sani ba in ka ci wani kacici akwai wani Umar mai kaji wanda yake wato Dukko Jackson ya ce duk wanda ya ci wannan kacici
za a bashi kaza dunkule da guda ɗaya. Za mu je mu karɓo ma wannan kaza, ba mu sani ba ko za ka ci. Wai aka ce wai mage bayan mage kuma mage gaban mage, ko wa'innan magunan ƙwaya nawa ne? Mage nan ƙwaya nawa ce? Mage bayan mage bayan mage kuma mage gaban mage. To cikin dai namu dai na ne. Dama duk namu ne, mage dai namu dai nama na ko ba ka ba. Musa aka ce musa gaban musa, wata musa gaban musa. To wayannan musa din ƙwaya nawa ne? Ƙwaya 3 ne. Wannan kawo haɗi ga musan nan. To ga tambaya ta biyu, kai ne ka zo da kuɗinka sai ka zo ka ba wa kurma ajiya. Da ka ba kurma ajiya kuɗin nan masu yawa fa a jaka, sai ka zo kwana biyu kana dawowa sai ka zo ka tarar da wannan kurma ya makance, ya za ka karɓi kuɗin nan? Akwai wahala. Ya za ka karɓa to? Ya bayan ya na skoyi kurma ne ka bashi ajiya. Bayan kwana biyu ka dawo kana ne ka zo ka karɓi wannan ajiya, sai ka zo ka tarar da wannan kurma ya makance. To wace magana? Ai muna so ka gaya mana ta hanyar da zaka baka karɓi wannan kayan. To ni kan zuwa da ni isko idan in rako shi. Ka riko shi? Na'am. To ka taho da shi? Ka taho da shi. Ina? To ye zan kira ne dole. Ta ina za ka kira sa beji? To beji bai gani. Ta kurma zai mai dole. To kai mai yaya? To idan ni mai ta kurmaye. To ai ta yaya ta kurmaye? Shi ba bai gani. Kuma bai ji. Shi ne ai ya za ka karɓo wannan kuɗin naka? Gaskiya abin da sai ya wurin Allah ya. Sai da gaba Allah ka haƙura. To masu kallon mu kuna jin mu. To jama'a assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, wato kai tsaye kun kalli fuskata daga ciki. Magana ta gaskiya ba hakun dalla da na geza yana cikin damuwa kuma yana cikin tashin hankali na